There is no greater agony than bearing an untold story inside of you. Every morning, you have two choices. Continue to sleep with your dreams or wake up and chase them. As a young boy, I wanted to be a footballer. Wallahi idan ka kuskura ka daga hannu a kaina sai na rabu da kai. Ha? Ya za in dauki kudi in tura ƴaƴanku binni inda sai su karatu. Su zama mutanen kirki. Wannan me yasa kana masa ne mana nayi ma laifi zan ban taba yin mantuwa ko na sako ko na wani aikin ba. Fa abin da ya sani sai kanshi sai aljuhun sai mulki mai. Ka ci ka san rai. Kamata ka fita daga bakin ka Hamza. Wa ban wa da kana. What business does he have with the fa? Kuna bacci. Kai. And the boys are attacking them at Almajiri school now. Where? I will serve him something once that. Just be on your way to go no more! Get the fist out! The fist out! I am an Almajiri, and this is my story.